aiki, tamkar da zaman mutum a karagar mulki. Nema ba sauki ka samu ka rike aiki, duniya haka take daki daki. Iyawa sai Allah sarki mai mulki, mai yarda da Allah baya sabon aiki. Ai dan Allah, kowa yayi dan Allah, domin Allah. Duk wanda za ya baka ya je maka gori, to gare ya barka a babur ɗinka da turi. Zuciya mai haske ke gina alkhairi, wasu mummunar zuciyar sira mai sharri. Mai surutu ko mai sanya ji labari, in zai ɗaurar ba mu kawa sai ya yi kari. In ba kwaso sai ku faɗa tun daga fari, don wata fuska